arnan kasan ga da kuwansu da surutunsu wallahi suna cikin zaman lafiya, ni'imar musulunci ne. To ka a yadda mu da ni'imar musulunci ke hannunmu a samu kuma mu za mu zubar da wannan ni'ima. A samu musulmi kai da ka je kai fada da dan uwanka musulmi. Na yi imani wannan masallaci akwai ƴan uwa waɗanda suke part 1 da part 2 duka akwai mu nan. Bai yiwu a ce masallacin ga duka NPP kenan ko NPP zalla kenan. Ni ban siyasa, Allah raba mu, ni ban siyasa, amma muna magana ne kan abin da ya kunshi zaman lafiyar mu. Akwai NPP, akwai NDC, akwai PNC, duk wani party da ke duniyan Ghana kowa na nan, amma jama'a dubai da muka haɗu masallaci wuri ɗaya muna ibada wuri ɗaya. Dan Allah wannan ni'ima na zaman lafiya da jin daɗi ka ku bar wannan abin ya rarrabe mu. Wani na NPP, wani na NDC, shi wani ɗan NDC shi ya ɗauki ɗan NPP bai da maƙiyi duniya sai wannan. Wani kuma shi ɗan NPP in ya ga musulmi ɗan uwansa yana ganin bai da maƙiyi duniya, shi ɗan uwansa ya gansa har wani fushi yake yi kamar dai an ce wai musulunci ake yi. Musulmi saboda siyasa kana gaba da ɗan uwanka musulmi wanda kuke da aƙida iri ɗaya, wanda masallacin ku iri ɗaya, alƙiblan ku iri ɗaya, saboda party NDC da NPP shaidan wanka musulmi ya zama makiyinka har kana gaba da shi. Ha musulmai ku bari mu komo baya mu gyara rayuwarmu. Wallahi duba kaka yadda siyasa ko party ya raba ka da kai da ɗan uwanka, yana NDC yana NPP ku yi siyasan, amma wurin musulunci ka ku yi wasa ku taɓa musulunci. Amma wanda kaga saboda party har yana gaba da dan uwansa musulmi, ni ban ce kai kafiri bane, amma ina shakkun imaninka. Na yi shakkun imaninka, ban ce kai kafiri bane, a'a kai musulmi ne, amma saboda party sai kana gaba da dan uwanka musulmi. Ba kuna gaba saboda addini bane, ba kuna gaba saboda ya bar aqida bane, ba kuna gaba saboda ya bar sallah bane, a'a kuna gaba saboda yana party A kai kana party B. Ni ba kowa ba, ina shakkun imaninka da saura. Don me Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, al-akhillau yawma'izin ba'duhum li ba'din aduwwun, me Allah ya ce illa al-muttaqin. Jama'a ku kabbara wa Allah. Al-akhilla badadantaka, wani abokina ne, wani surikina ne, wanga party A muke, wanga muna party B, wanga na PNC, wanga na DDPT, wanga na CCCPP, wanga na menene PP, duka ne PPP, kowa na PPP. Allah ya ce aduwwun, bayan an gama election an kare kun zama makiyan juna. Amma Allah ya ce illal muttaqin, fata waɗanda suka kulla zumuncin su saboda musulunci da aqida, ba za ku zama makiyan juna ba duniya har tashin alkiyama. Gani ga wani ya ishe wani karatu, mutanen Ghana, gani ga wani ya ishe wani karatu. Ku bari mu koma kasashen da ke kewaye da mu, kasashe da kewaye da mu. Jama'a mu duba su, jama'a mu duba Liberia. Kaga Liberia, kun tuna da Liberia, mun tuna da Rwanda, ka tuna da Ivory Coast, ka tuna da Mali, ka tuna da Chad. Ƙarshe nan ga uwa uba iyayenmu Najeriya, duba abin da ke faruwa cikin Najeriya. Jama'a wanganu ka tuna da Togo, jama'a kamu je nisa ka tuna da Libya, kana tunawa da Iraq, yanzu haka kuna tunawa da Suriya. Jama'a wa'anda duka ana karantar da mu ne don mutane mu gane irin abin da muke ciki. Gani ga wani ya ishe wani wa'azi. Liberia kan irin wanga siyasa an ka kashe juna, ya zo ya kai mutane na kwance ƙasa ba a yi a bisa gawa, kare ke yawo yana cin naman mutum, kare ke yawo yana cin naman mutum, angulu ke yawo yana cinye naman mutane a garin Liberia. Nan Ivory Coast menene ba a yi ba, nan Togo menene ba a yi ba, ga su Rwanda. In ka duba ƙasashen Afirka, Ghana mu ne Allah ya yi muna ni'ima na zaman lafiya, Allah ya yi muna kyauta, ya yi muna ni'iman zaman lafiya. Jama'a kamu yadda wannan zaman lafiya ya kubce hannunmu. Gashi nan mun haɗu masallacin Imam Ibn Abbas muna karatu, mu duka kowane fati na nan. Gobe musulmi duka ka fita ka je ka jefa kuri'a, in ka ƙare ka rungume ɗan uwanka
ya jefa party A kai ka jefa party 2 ku kare ku rungume juna ku yi firan ku koma gida ku ci gaba da addinin musuluncin ku ka ku yadda arna su zo su samu gaba mu je mu yaƙi juna ya kare gobe suna siyasa jibi sun haɗu turai can America suke haɗuwa wuri hoteli ɗaya su ci abinci ɗaya ni na taɓa gamuwa da su wallahi daga New York hoteli ɗaya muka gamu da ni da su party A da party B nan da ni da su mun gamu hotel ɗaya haka na zauna ina mamaki suna gida suna fitina amma suka gamu turai wan fada wan mada kudin da suke satawa tare suke rabawa kudin da suke satawa wallahi tallahi kaga na maka rantsuwa wallahi tallahi ban kafara tare suke raba kudi to kai nawa an ka baka kai don Allah gaya min nawa an ka baka musulmi sai a je a ɗauko shinkafa irin saki kankanin nan irin kankanin sakin nan sai a ɗauko a gama da mai laptop kankanin nan sai a gama sai a je a samo zani boroboro zani ma muna da su daban-daban muna da was muna da holland muna da super muna da super muna da shi sai a ɗauko boroboro wanda in ka wanke so ɗaya sai zama soso sai a baka sai a gama maka da 200 Ghana CD sai a baka mami oh insha Allah sai saboda wanga sai ka zo kana fada da dan uwanka wanda kuke da aqida iri daya wanda kuke da musulunci iri daya gaya mini menene musuluncinka musulmai an mai da mu hauya ai ka san hauya shi yana noma ne ya noma abinci in aka za ce haba kai ma ya za a ɗibi abinci da kai kuma nan shi a ɗauko kato shi kato bai san yadda an kai noman ba bai san yadda an kai sare ƙasa ba bai san yadda an kai bunga ba shi bai san komi ba kato da an ƙare sarai shi a ɗauko kato da shi za a enjoy kai kuma hauya sha aje ka gefe bushman no sense baka da wayo musulunci ya baka dama musulunci ya daraja ka musulunci ya mutunta ka duba Allah da ya halice ka da kansa shaida Allah yayi proud da kai mutum Allah ce wala kad karramna bani adam Allah ce na respecting ka kai dan annabi adam ya baka respecting kanka Allah ya respecting ka zan sata wani magana